Kai, ji wancan. Wai tsabaragen mining ɗin crypto ne haka? Wancan da kake gani ya fi ƙarfin a kira shi legend a harkar crypto. Mythic kenan. In ka ji an ce mythic an ƙure. Shi wannan da kake gani tsabar tafin na kan yatsun sun makale a haka. Oh, haba, tafin kwana 5 ba hutu, duk ka kwankwashe ni, haba, baka barci baka cin abinci, to na gaji, kaga tafiyata. Bara ne sauri na bazar da boss din Menfa din nan. Kirsi ya rage ta fashe. Kaga ko da Kano aka daga min ai sai in saya. Dai, me nake gani haka? Dai, ina nake haka? Round 1. Fight! Finish him! Ta fashe! Sarki, har yanzu shiru. Babu coin din da ta ƙara fashewa. Mutumina abubuwan nan sai an hada da hakuri fa. Menfa ce muke sa ran za ta fashe kwanan nan. Ta fashe! Kai tsaya mana, wace ce ta fashe? Ta fashe! Kai yi magana mana. Wata mota ce wallahi, ta taka kusa ta yansa ya fashe. Bum gajeji. Na gama da wancan boss din. Yau kuma portal din nan ina zai kai ni. Wancan kwaya ce ta hauka ta shi ko? Ina kudin adashe ci miliyan 4. Aka taso shi a gaba sai ya biya. Ya karɓo bashin banki ya biya wai abakon za ta fashe. Tun da ta fashe ya gan shi da naira 6,000 da ya tsinke da gudu ya hau titi shine fa har yau. Hanya ba kyau. Harkan tafin din nan na masu tawakkali ne.